أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Al-Mabruk TV. Bayani akan abin da ya shafi ciwon haƙori. Ciwon haƙori ko ciwon dasashi ko faffashewar haƙori duka matsaloli ne waɗanda suke hana mutum sukuni, suke hana shi bacci, suke hana shi walwala. Babban sababi abin da yake kawo su, abu na farko sanyi. Idan har aka ce mutum yana mu'amala da ruwan sanyi, dan gama akwai waɗansu mutane da za ku ga har kankara suke tauna saboda ƙoshin lafiya. So in mutum ya ji ba ya ki gani ba, in ya gani kuma ba ya ga da kyau ba. A kullum ana faɗa mutane su kiyaye. Idan da za mu ɗauki rayuwa irin ta 'yan China, da za mu zauna lafiya. Dalili ko shine dukkan waɗansu abubuwa da muke amfani da su na cima, muna da su waɗanda suke yanzu za ka je ka tsinko, yanzu za ka dafa. Ba kamar sauran waɗansu ƙasashe ba da ba sa noma. Amma su da suke da irin waɗannan abubuwan, za ka samu ɗan China ko 'yan China tana yawo da ɗan ƙaramin flas, ruwan ɗumi ne a ciki, ruwan ɗumi suke sha, wanda suna ce mishi jingota. So wannan ruwan ɗumi yana taimakawa wurin buɗe kafofin jini a jikin mutum da ƙona kitse da sauran waɗansu abubuwa. Idan har mutum ya zamanto yana fama da matsalar ciwon haƙori wanda ya jibinci sanyi ne, ko kuma a'a na ciye-ciye ne, kayan abubuwa waɗanda suke na zaƙi ne, ko a'a baya kula wurin wanke bakinsa ne, dan a ƙa'ida ya kamata ya zamanto ka ci abinci, za ka ci abinci da safe ka wanke baki, ko ka yi asuwaki, hakanan kuma da daddare kafin ka kwanta ka yi asuwaki ko kuma ka wanke baki. So wannan shine. Idan har ya zamanto baka haka, ciwon haƙorin ya kama ka, ko haƙoranka sun dasashinka ya faffashe, ko harshenka ya faffashe, ko haƙorinka ya yi kogo ne, ko kuma a'a yana ciwo ne, ga abin da za a yi amfani da shi: kanunfari da gishiri ɗan kaɗan. Za a samu kanunfari a tafasa shi, a sa gishiri ɗan kaɗan, ba sha za a yi ba, kuskura baki za a ringa yi da shi da ɗumi. Za a kuskure da safe, za a kuskure da rana, sannan za a kuskura baki da shi da daddare. Za a yi so 3 da ɗumi. Ɗan ƙararramin kofi za a samu, ɗan ƙararrami, ana kuskurewa ana zubarwa, ana kuskurewa. Idan ruwan ya salance a bakin mutum sai ya zubar, idan ruwan ya salance sai ya zubar. So amma a wannan matakin ba a so mutum ya amfani da brush saboda kar ya fama shi. Sannan ba a son mutum ya ci wani abu mai tauri ko mai ƙarfi. Da yawanci abin da mutum zai ci ya zamanto ya ci abu ruwa. So da yawa cuta za ta kama mutum, rashin haƙuri ya hana shi warkewa, ko da maganin kuwa. So duk lokacin da aka ce yau ka je an san magani a wurin likita, babban abin da ya kamata da kai ka tambaye shi me ya kamata in kiyaye, ba sai ya gaya ma ba. Akwai abin da ya janyo ciwon, idan baka kaurace mishi ba, lallai kana cikin tashin hankali, ciwon nan ba zai taɓa ruwa da kai ba. To me zan yi, me ya kamata in yi? A dinga neman shawarwari a koda yaushe don neman ingantacciyar lafiya mai ɗaurewa. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.